haka ba ma yi ba ka da abin da za ka iya ba mu mutum mu yi shi yasa shi kansa wancan zoman ta ne a san hanyar da za a buge shi wallahi tallahi mun gaba da shi muna tabbatar maka da saboda kamar yadda shugaban gwamnati yake tabbatar maka da cewa duk wani mutum da kake tunanin wane ne a wani suna nan a gurin nan malamai akwai sa a gurin nan limamai akwai sa a gurin nan masu lungurni akwai sa a gurin nan tsofaffin 'yan siyasa waɗanda tun da yau ake siyasa da su suna shirya wajen tabbatar da duk ɗan takarar da yake a cikin jam'iyyar APC wajen ganin ya zama shi aka zama wannan 2023 cikin yadda Allah illa iyaka kamar yadda masu magana na baya suke magana zuwa wancan zoma ya je zaune duk jawo ba yi da wani mutum wanda ke takama da ni jagora ne a siyasa ba yi da ni sai ya zo da nakon yake amfani amma inda muka gode wa Allah a tsawon shekara 16 da aka yi ni ina ɗaya daga cikin mutumin da ake alfahari da ni a cikin wancan tafiyar wanda in na ce na wallahi sai an saurare ta alhaji mun zagaya mun budare mun burana mun fi gida mun ke bi ba ma amma alhaji muna bi mu gaya masa cewar ku zo ku taimake mu amma matsalar mutanen akwai kara za su taimake mu amma in sun taimake mu babu da abin da mu ga masu saboda haka wannan karan muka tabbatar musu da cewa mu ba za mu yi garkuwa ba wannan harkar ba ma yi duk mutumin da ya tabbata zai wancan harkar ba to ya biyo mu akwai mafita